da sunan Allah mai jin dan mai hama raji dan wasa Najeriya wannan tabbayar andamen akan abin da ya shahi albashi na social media hakika wannan jihar Sokoto ya shafe mu ɗan media kudan su kuma ya bata yi wanda ayyocin Najeriya ko an ci Najeriya babu wanda ya bashi dukkan mono ne saboda a post dalmomi da ake amfani da ɗan media ana ji masa ba su da aikin yi ɗan maulana to mai jiya wannan Ahmad Ali Sokoto ya shafe wannan madan ya fulle bakin masu wannan umuwa na biyu muna mi dawuriya da SSA media mallan Nasu Baza wanda ta sanadiya ta da wannan shi ya tammala kuma shi asara wannan shi da ya hadu da bomna mai alalci mai son haidar matasa da media bomna yana amda abin da zuma da shi ya hakida bomba da bakin abin zama cewa Baza sai da mai wariya ta musamman da shi Allah ya sani sanda mai jawabon na ayyana Nasu Baza a matsayin SSA media ina yi wasu da cin matasan mu ba mu ji dadi ba saboda muna riyan Baza ya wuce wannan mudami na SSA media to da yake su madabata mu manyan mu sun san abin da Allah yayi kuma suna akwai fada mai inanci wanda an ce itta kufiya sulal mu'minin fa innahum yazubun lillahi ku ji tsoron hasashen mutane mu'mina saboda suna hasashe da hasken Allah so sada hanbo muna alheri so da ba Baza wannan matsayi duk da muna dimin cewa ya dace a ce Baza na matsayin commissioner ko wani SA amma da hada nan yau da alheri da Baza ya jawo muna ashe manyan mu suna dimin cewa sun san Baza zai yi wannan aiki yau a dala sama da mutum 400 ina cin abinci da jihar media sai da wannan Nasu Baza kuma Nasu Baza da bamne ba shi dama yace itaye sabon ɗan media a dan ba su inda albashi ba dan ne ne da mata ne da ƴan uwa ne doko sa ba ɗan media ne doko inda sun sun wala 19 har zuwa yanzu su yasa ana ba su alwan albashi ban man cewa muna da mira shi ya nace wani burban da dan nan da kuma su suna aikin media yace a akwai dan ne guda wanda shi ko sa ɗan media na ya sa shi kuma saboda alaji na Baza ba matakin ko sa shi ba sai sa shi madaji da biyu saboda wannan mutane cewa matsalar ɗan media ita addaba ne ba wai abin da za a samu ba Allah ya sani don mun da ɗan Nasu Baza yana yawan hada mai ɗan kishi da zil inda yake so ya dani na ci da ban ɗan media to sai mun gode ma Allah kuma mun gode mai jawabon na da jawabon na ban Allah Nasu Baza ya bashi wannan madami shi kuma yau da sanadin alheri da ya muna a tarihin jihar Sokoto an yi SSA media da dama amma ba a taɓa yi Nasu Baza ba wanda yana zuwa ofis cin shirya guda shi ya asasa idan gwamna zai fita a samo masu biriyotin masu jama'a suna dokumenti in auratan gwamna don roce masu matsaloli da muke fuskanta Nasu Baza shi ya jawo ma ɗan media ƴancin su ta hanyar samun musu tun da yayin da albashi Nasu Baza ai ta yana zuwa cikin aljihu na ta yayin da ya kuɗi ya ba ɗan media allowances wanda change aljihu don abu Nasu Baza ya yi training ɗan media na tides wanda an da wata biyu sun da wuce wannan abu da yayi yana yi na dukkan aljihu ne saboda ya inganta ta ɗan media Allah ya sani zamu Nasu Baza chain hide jagoncin media ta mai jawabon na babban abin alfahari ne mu da ita da monitor Ahmad Aliyu saboda ita fadan kowa ya sani babu wani mutum jihar Sokoto idan an ce media wanda jam'iyyar adawa ke tsoro ke gudun mai tani ne da Nasu Baza to alhamdulillahi muna da mi kokariya da Allah mai jawabon na da wannan damci da muna eh to mallan dan wasa ayyukan media muna idan mun ce mu fara nan ba za su fado a baki na ba saboda gwamna Ahmad Aliyu idan mun da tunani ne to ya ba mu maki abinda mun da sashi da mun Ahmad Aliyu to ya wuce nan abinda mun da tunani Ahmad Aliyu in ya zo
bannar da wancan matawala ta yi zai gaya ta to sai Ahmad Aliyu zo ya gaya bannar kuma azo sabbin auratra yau abin alfahari na da kan yan jabe APC a ce mai APC mun zabi Ahmad Aliyu a ce loda 123 babu inda babu auratran Ahmad Aliyu yaya musallataya ya sasuloli ya bai tallahin sana'o'i da mata ba da jama'a ba jiya jiya ya dada mana tallahi wanda sama da mutum 2,500 sai samu tallahi kudi sun dama 1,500 miliyan bala 2,200 a dashin wajen sa Ahmad Aliyu bo ya dasa afuwa ba wajen fannin matasa matasan mu ya kula da su ya ba su kula ta musamman duk abin da ake bukata idan an fada Ahmad Aliyu zai ba matasa batun fannin ilimi ba za mu yi mamaki ba saboda lokacin da fa'i ne ya fadi duk lokacin da mun inda na je akwai yawace-yawacen da muke yi wanda muke da application muna zuwa loda bomen balo da bomen to duk ne zo babu loda bomen inda zan na ashe fama yi insu banda sabon blood wanda Ahmad Aliyu ya yaba a cewa na wanti idan Ahmad tituna Ahmad Aliyu ya tituna kin benin jihar Sokoto da raya Ahmad Aliyu idan ba fanta ba da shin official energy and petroleum wani musa musu an fulani ya tabbatar da an jaya wutar ya ma kuma wono ya ba wadabawa illila idan fanta ba shedra su tabbas tun mulkin mutuwar labar su da wuta to zuwa Ahmad Aliyu ya hidda mu wannan office fudi an fara aika wannan wuta yanzu har da madana ke fada ma ya bada wono wutar su ta to alhamdulillah sanan auratra ana ci ana yi a dayan kuma illila wadawawa da isa.